أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، السلام عليكم. يمكن سليمان عبد الكريم شوغبان صوت السكينة هوليستيك هيلين تشيبيان تشهر وجن ما غنغنا نمسلينتي دا غرغاجيا أما هنغا نزامني. تو الحمد لله كما عند مكسابة مكم متاني بياني yanda za a zauna lafiya ko za a kula da lafiyan ko akan cuta ko da ko wani abu da ya shafi harkar lafiya. To a wannan video ko a wannan lokaci muna so mu yi mutane bayani akan ɗaya daga cikin manyan cututtukan da yake damun al'umma, wato ciwo da ya shafi baya. Ciwon baya ya zama ruwan dare a cikin al'umma, kuma da yawa ana ta magani ba a samu yanda ake so ba, ko kuma ciwon gabbai ko da ciwon gabbai. To wayannan cututtukan guda biyu ne muke so mu yi mutane bayani a kansu, sababban su, da kuma yanda za a dauki mataki na gaggawa a gida insha Allah. Shi dai ciwon baya yana da dalilai da yawa. Daga cikin dalilan da suke kawo ciwon baya, idan akwai matsala na basar, in akwai matsala na koda, idan akwai matsala na wato ulcer, gyambon ciki kenan, duk cututtuka ne da suke iya sa ciwon baya. To kuma su irin wannan ciwon bayan, idan aka magance wancan matsaloli da na bayani a baya, ciwon bayan yakan gushe. To amma wani lokaci za a samu ciwon yana tsanani, sai dai a sha magunguna na kashe raɗaɗi amma ba magance cutan ba. To me ke kawo haka? Kamar yadda Hausawa suke cewa, sanin cuta rabin magani. Akwai wasu manyan cututtuka da suke sababa mugun ciwon baya mai tsananin azaba. Akwai ciwon baya, akwai wani ciwo da ake ce ma osteoporosis, wato rauni na ƙashi. Wannan ƙashin ga in kun lura guda biyu ne, wannan ɗinnan shi ne mai alamun rami-rami haka, wannan shi ne lafiyayyen ƙashi, wannan shi ne ciwon ƙashin da ya samu matsala da ake ce ma osteoporosis. To idan akwai wannan matsala ɗin, yana kawo matsanancin ciwon baya, ta yanda za a yi ta magani a yi ta magani ba a samu abin da ake so ba. Idan ma aka yi rashin sa, mutum bayan zai iya kantarewa ko ya bankare. To ƙarƙashin wannan ne yasa muka ga ya kamata a ce mu faɗakar da mutane akan ababen da ya kamata a ce sun sani, da kuma ɗan taimako na gaggawa da ya kamata a ce sun yi a gida kafin su samu maganin da ya dace insha Allah. To shi wannan ciwo dai da ake ce ma osteoporosis, rauni na ƙashi, daga cikin ababen da suke jawo shi akwai tsufa. Dan daman kamar yadda Qur'ani ya yi mana bayani, duk wanda wato ma'anar ayar nake kawo aka ba shi shekaru da yawa, to lallai jikin shi yana saki. Daga cikin abin da yake saki akwai ƙashi, ƙashi yana samun rauni. Sannan kuma akwai family history, in ya kasance da mutanen wannan a cikin iyaye da kakanni sun fama da irin wannan rashin lafiyan, to akwai yiwuwan wato su ma 'ya'yansu za su iya kamuwa da jikokinsu da wannan cuta ɗin. Sannan akwai wato rashin motsa jiki, wato rashin motsa jiki akwai illa sosai a jikin mutum. Za mu yi video wata rana akan muhimmancin motsa jiki ga lafiyan ɗan adam. Sannan sai wato ƙaramin ƙashi, akwai wanda suna da wato ƙaramin ƙashi. Sannan akwai wato sinadari da ake ce ma calcium, jikinmu yana buƙata. Idan mutum yana baya da shi, shi ma zai iya haifar mashi da wannan matsala ɗin. Wannan kenan. To ya ake iya gane cewa irin wannan cutar ne ta kama mutum? Na farko dai, za a ringa samun zafi a gaɓɓai. Duk da yake zafi na gaɓɓai akwai dalilai da suke haifar da shi, wato sauran karaya, mutum kawai faɗin da bai kai ya kawo ba, kawai sai mutum ya kare. Ciwon baya, raunin ƙashi, motsa gaɓɓai da ƙyar, rama, ko kuma mutum ya ji wato bayan ya bankare kamar da ne bayani a baya, kantare haka, ko lokaci mutum ya ji yatsun shi idan ya miƙar da su, a in ya dunƙule su ba zai iya miƙar da su da wuri-wuri ba, to akwai alamun wannan ciwon. Ko kuma mutum ya ji ƙafan shi kamar ba za ta iya ɗaukan shi ba, to duk wannan alamu ne da yake nuna cewa akwai wannan ciwo na raunin ƙashi da ake ce ma osteoporosis.
Sannan daga cikin ababen da suke sabbaba matsanancin ciwon baya da kuma wato ciwon ƙafa ko gabbai, misali, ciwon ƙafa, to akwai ciwo da ake ce ma sciatica, wato sciatic nerve ta taso daga baya ne ta gangaro har ƙafa, kamar yadda kuke gani haka, ga ta nan ta taso daga baya ta gangaro har ƙafa. To idan ta samu matsala tana ciwo, tana haifar da matsanancin ciwo a jikin mutum. Daga cikin abin da yake kawo wannan ciwon shi kuma akwai ciwon siga, wato matsalan spine, wato spine ƙashi ne da tsoka da ya taso da kuma nerves da suka taso daga can ƙwaƙwalwa, daga baya har zuwa ƙwaƙwalwa. Sannan akwai matsalan arthritis, za mu yi magana arthritis a gaba. Osteo wato ciwon raunin ƙashi da haɗe da ciwon sanyi na ƙashi, to yana haifar da wannan matsalan. Akwai matsalan shi osteoporosis na raunin ƙashi, akwai matsalan wato ciwon baya da ake ce ma misali spondylitis, akwai matsalan sciatic nerve ɗin, ita nerve ɗin da take dan nerves, kamar yadda kuka sani, wato su ƴan saƙo ne, suna aikawa da saƙo ne sassan jiki. To idan ta samu matsala, ita ma tana haifar da wannan matsala na sciatica ɗin. Daga cikin alamomin wannan ciwo akwai wato ciwon ƙafan kuma wani lokaci yana faruwa tun daga baya ne, akwai ciwon baya, in ya faro daga baya sai ya kama ƙafa ɗaya, musamman ƙafan dama. Akwai ciwon cinya, akwai ciwon baya ta ƙasa, akwai wato tafiya da ƙyar, don in tsanani wannan ciwon yana iya hana mutum tafiya, haka ma wancan ciwon da muka yi bayani a baya. Idan ko suka taru suka yi yawa, shi kenan mutum sai ya rasa yadda zai yi tafiya, sai ya zama da ƙyar, tashi da ƙyar, zafi wato a ƙashi da ke wato da ake ce ma calf a jikin mutum. Sannan mutum zai ji kamar wani lokaci wani tsungulu-tsungulu haka, kamar ana tsungulunshi haka. To wannan ciwo da wancan ciwon idan suka haɗu ma mutum, to gaskiya yana matuƙar shan wahala, sosan gaske. To daga cikin ciwo na gaba da yake haifar da ciwon baya shi ne ciwon da ake ce ma ko dai rheumatism ko arthritis, in ba shi ma rheumatism, don rheumatism ciwon sanyi ne da yake riƙe manyan gaɓoɓi. Sannan akwai arthritis ciwon sanyi da yake riƙe ƙananan gaɓoɓi. To kuma wani lokaci akan samu rheumatoid arthritis, wato ciwon sanyi da yake wato riƙe manya da ƙananan gaɓoɓi a lokaci ɗaya. To shi ma wannan ciwo ɗin yana haifar da matsanancin, shi kaɗai yana haifar da matsanancin ciwon baya da gaɓoɓi. To idan mutum ya kasance yana da wannan cututtuka guda uku da na yi bayani, osteoporosis ga shi nan muna gani, da sciatica ɗin nan, sannan kuma da wannan rheumatoid arthritis ɗin nan, to wallahi ba ƙaramin wahala zai sha ba. Shi ne za a yi ta magani, a yi ta zuwa asibiti, ba za a warke ba. To shi yasa muka ce sanin cuta a rabin magani. Allah shi kyauta, Allah ƙari mu da lafiya. Idan mutum yana fama da matsalan ciwon gaɓa ko na baya ko na cinya ko na gaɓoɓi ko na yatsu, to abin da ya kamata a yi na farko a gane, a tabbatar wanne ne a cikin nau'in cututtukan nan da muka yi bayani suke damun shi. Alhamdulillahi, mu idan mutum zai zo wajen mu, muna amfani da wannan na'ura don mu gane wanne ne daga cikin cututtukan yake damun mare lafiya. Lallai alhamdulillahi, kuma mun samu ci gaban da ko da mutum yana wani gari, akwai technology ɗin da za mu iya gwada shi yana garin da yake, kowane sassa a faɗin Najeriya, kuma ko'ina muna aikawa da magani da izinin Allah, ko kuma ta hanyar tambaya kana jin kaza da kaza, don kowane ciwo yana nuna alamominsa. To alhamdulillah, daga cikin hanyoyi da muke bi mu gane wanne ne daga cikin wannan cutar yake damun mutum, shi ne hanyar tambayoyi da ba mu amsa, to muna gane cutar da yake damun mutum da izinin Allah. Sannan shawara ga wanda ya kasance ya tsinci kanshi a cikin wannan yanayi, to a samu ruwa, a samu citta-ɗanya ko busasshiya, sai a tafasa wannan ruwa ɗin, sai a samu bayan,
sai a ringa massage, ana tausa kenan ko, ana kamar to massage dai kamar tausa ɗin kenan, da ruwan zafin ya zama wanda za a ji zafin sosai amma ba wanda zai ƙuna ba, a gaɓoɓin da bayan da yake ciwo, sannan sai a samu man zafi sai a shafa. Wannan ba wai fa magani ba ne, a'a first aid ne, inda za a samu sauƙi kafin a samu magani. To alhamdulillahi wannan ciwo yana ɗaya daga cikin manyan cututtuka da muke ba mutane magani, kuma alhamdulillah ana samun afwa. Idan mutum yana da buƙata muka tattauna da shi ko muka duba shi, za mu gane menene yake da mashi a cikin wannan cututtukan, sai mu haɗa masa maganin da ya dace da izinin Allah. Sannan kuma akwai mai na musamman da muke haɗawa saboda matsala irin wannan na ciwon gaɓoɓi, wanda yake in ana amfani da shi da kuma sauran shawarwari da za mu ba mutum, da izinin Allah ana warkewa kuma ana samun afuwa. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓe mu a lambar waya ta hanyar kira kai tsaye ko ta WhatsApp 080-345-99766, 080-345-99766.